masu kallon mu ba hagon Buma kenan da kuma garkuwan mai takwasara su ma masu kallon mu shi ma ga Ramadan nan shagon autan dan bunzan ya fito fili nan kuma ga su shagon gidoyi matasa dai na damban gargajiya waɗanda suke a nan birnin Dukkan ga su dogon sadauki nan duk su fito masu kallon mu masu kallon mu ga su bahagon 'yan sanda nan da su bahagon Ondo su ma sun fito filin daga ga kuma bahagon 'yan sanda can ya je yarin suna ya gaida tsalhaba gobiri gashi nan kuma ya ƙara dawowa ya gaida a shafa sarkin yakin mawaƙan dabban gargajiya ga su kabiruwa bahagon horo nan shi ma ya zo ya yi wannan gaisuwa nan kuma bahagon Ondo ne wanda shi ma yau ya shigo birnin Dukkan gashi nan za ku ga ya kalli wato bangaren kudu yana yin addu'a ya daga fuskarsa sama gashi nan ya shafa gashi nan ya tafi gurin a shafa sarkin yakin mawakan damban gargajiya shi ma ya yi gaisuwa masu kallon mu sannan kuma gashi nan ya durkusa gurin sarkin yakin mawakan damban gargajiya ya yi gaisuwa sannan kuma ya kalli arewa ya daga musu hannu to gashi ya gaisa da bahagon 'yan sanda masu kallon mu dan muci ne ya zo gurin bahagon 'yan sandan shi ma ya ɗauki gaisuwa durkusa ya gaishe shi masu kallon mu Ramadan ne da shi dan muci suka yi magana da su bahagon Alin Tarara da su Ramadan din da duk gasu nan nan kuma bahagon mai bulala ne shi ma ya zo gurin sarkin yakin mawakan dabban ya gaisuwa ga kuma Manu garkuwan cindo wanda ake cewa jiniyo garkuwan cindo shi ma ya rusuna ya yi gaisuwa gurin sarkin yakin mawakan dabban gargajiya masu kallon mu ga kuma kwastan nan shi ma ya zo ya yi gaisuwa ga dogon aleka nan ya zo ya yi gaisuwa gurin sarkin yakin mawaƙan dabban gargajiya na Najeriya masu kallon mu. Masu kallon mu bahagon Ondo ne tsalhaba gobiri ya ɗauko waƙarsa. Masu kallon mu bahagon Buma ne ya kama bahagon Ondo masu kallon mu gashi nan ya hada wannan dambe masu kallon mu kamar dai damban nan ya haɗu ko masu kallon mu ga sarkin yakin mawaƙan damban nan ya ɗauko waƙarsa ko masu kallon mu masu kallon mu dan bahagon Buma ne tsalhaba gobiri shi ma ya ɗauko waƙarsa gashi nan a gaban tsalhaba gobirin yana yi mai wannan waƙa tashi masu kallon mu ko masu kallon mu tsalhaba gobirin ne yake ta yin wannan waka ta bahagon Buma bacin ya gama wakar bahagon Ondo masu kallon mu na
Thomas kallon bahagon 'yan sanda ne wato ake ganin kamar ya kama bahagon mai bulala masu kallon Thomas kallon mu ga bahagon 'yan sandan nan ga kuma bahagon mai bulalan masu kallon mu. Ashafa ya nemi ya haɗa wannan dambe kuma ga wato ajiyar ɗan digiri masu kallon mu. Ko masu kallon mu wato bahagon 'yan sandan ne ya kuke ganin mu ya gama daura hannunsa. Ajiyar ɗan digiri kenan ya fito filin daga masu Yau masu kallon mu a tafa mai waƙar ne ya ɗauko waƙar bahagon 'yan sandan a gaban ajiyar ɗan digirin da dukkan alamu dai ajiyar ɗan digirin ya ba shi wannan dambe. Masu kallon ga ajiyar ɗan digirin nan za ku ga yana ɗaura hannunsa sannan kuma ga manin garkuwar cindo jiniyo garkuwar cindo. To masu kallon ga kuma biyu Sama'ila ya zo ya ƙara kama manin garkuwar cindo. To masu kallon kuma waka ɗan Dabar Tula nan ya ƙara kamowa sannan biyu Sama'ila ya kama shi kuma manin garkuwacin nan sakamakon manin garkuwacin nan yana nema ya kama wato ajiyar ɗan digirin masu kallon mu ga dai wannan wasa nan. Ko masu kallon mu sannan kuma ɗan Dabar Tula ya ƙara kama manin garkuwacin nan masu kallon mu. Ko masu kallon mu to masu kallon mu dandan masu kallon mu ga bahagon Buma ga kuma bahagon Ondo. To masu kallon mu ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu bahagon Ondo da bahagon Buma masu kallon mu. To masu kallon mu ga masu kallon mu masu kallon mu masu kallon mu. To masu kallon mu bahagon Buma ne wato ya kashe bahagon Ondo masu kallon mu ga dai wannan wasa na. Ko masu kallon mu bahagon Buma ne ya kashe bahagon Ondo masu kallon mu.
To masu kallon mu bahagon dai 'yan sanda ne da shi da ajiyan ɗan digiri. Masu kallon ga dai wannan wasa nan tsakanin ajiyan ɗan digirin da kuma bahagon 'yan sandan masu kallon kamar dai ajiyan ɗan digirin ana maganganu kamar dai ya je ciwo masu kallon mu. Ya ba ya da taraga ce amma ga ai ba za ka yi na mai Allah ya kashi Allah alamara ya ce kasuwa ya mu ya Allah da ka alamara To masu kallon mu da duka alamu ajiyan ɗan digirin ya dan ji ciwo masu kallon mu sakamakon wannan dambe da aka yi masu kallon mu. Masu kallon mu bahagon 'yan sanda ne da shi da dogon aleka da kuma ciyaman gambuwar suke magana gashi nan dogon aleka ya daga mai hannu shi ma bahagon 'yan sandan yana wani zane-zane masu kallon ga dai wannan al'amari nan kuna kallo to masu kallon dogon aleka ya daga hannu bahagon 'yan sandan ya daga to masu kallon mu ga kuma wani babban dambanan masu kallon mu tsakanin Manu garkuwar cindan da kuma ɗan Dabar Tula. Kada ku manta dai Manu garkuwar cindan wanda ake walakani da Jiniyo garkuwar cindan shine mai gajeren wando daga bangaren gurmada, shi kuma ɗan Dabar Tula shine mai dogon wando baki daga bangaren arewa. Masu kallon mu ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin Manu garkuwar cindan da kuma wato ɗan Dabar Tula. Dan Dabar Tula kai a sarkin dambe kai a sarkin yakin dambe. Manu garkuwa can shi da Manu garkuwa ko da mai kai ne sarkin yakin. To masu kallon ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu ga dai wannan wasa nan To masu kallon ɗan Dabar Tula ya tafi ga bagon 'yan sanda nan yana watsa masa ruwa. Masu kallon mu Manu garkuwar cindan ne ake masa liƙi, shi ma nan ɗan Dabar Tula shi ma ana yi masa liƙi masu kallon mu. To masu kallon ga dai turmi na biyu na an ƙara dawowa tsakanin
manin garkuwacin da kuma wato ɗan dabar Tula. Ɗan dabar Tula ka aike Ramadan haba. Kana da wani sai kana ba wallahi. Garkuwacin da ne da wallahi. Ku to sai wa da na kuma Buma ku kai kai tarkan kai ɗan dabar ka shi ba da ba. Hey, coach! Ko masu kallon ga dai wannan wasa nan yadda ya kasance. Ga turmi na biyu na an ƙara dawowa ga Ashafa sarkin yaƙi yana yi mai waƙa. To masu kallon mu ga dai wannan wasa nan. Ashafa ma ya ɗauko waƙan yayansa wato garkuwacin dan yana yi masa. Ko masu kallon ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan tsakanin manin garkuwacin dan da kuma ɗan dabar Tula. Ko masu kallon to masu kallon mu to Ashafa da kansa ya raba wannan wasa masu kallon mu tsakanin ɗan dabar Tula da kuma manin garkuwacin da masu kallon mu. Ko masu kallon mu ga ɗan dabar Tula na ya taho gurin masoyansa shi ma masu kallon mu. Ga kuma yanzu nan na garkuwacin da shi ma ya taho filin daga masu kallon mu. To masu kallon mu. Ga manin garkuwacin da nan ana kiransa domin a liƙa masa kuɗi masu kallon. Alhaji Mandir kenan wato ɗan Galadima gashi nan yana liƙawa Manu kuɗi da kuma ɗan dabar Tula. Masu kallon mu dakta kenan ya zo ya yi wannan liƙi da shi da ciyaman na Gurumada. Masu kallon mu shi ne garkuwacin da kenan Ashafa mai waka ya ɗauko waƙarsa masu kallon mu.